Jama'a assalamu alaikum, sunana Alhaji Tijani. Barkanmu da sake saduwa a cikin kashi uku na bidiyo na yadda za a cika npower batch C. npower batch C, dala duk wanda bai kalli part 1 da part 2 na wannan bidiyo ba a cikin YouTube channel nawa ya shiga ya kalla ta yadda za a cika. Yau ma za mu wuce ta inda muka saya rancen ne, how to upload password har ka je ka yi starting na yin test. Yawa shi za mu fara yanzu. To jama'a, yanzu dai kowa ya hanzarta ya yi saboda updating ne yana tafiya. Sun dan rike validating na BBN din daga saba. Yanzu za su yi amfani da BBN da ka sa tun farko, amma make sure abin da kai ya kamata ka yi yanzu, ya kamata sunayen naka yadda suka jeru ya zama ɗaya da kuma date of birth naka ya zama ɗaya. Idan aka samu kuskure fato za a samu matsala daga gaba. Saboda haka kominka na BBN din da hannunka ka gyara shi ya zauna daidai, telefon number kamar ya zauna. Yanzu zan fara ku gani. To jama'a, idan ya kawo ku nan, ka zo ka yi clicking na you have not updated your profile, click here to update. Yana so ka yi updating profile naka da hannunka, ka sa information naka na banki da sauransu har da su account number. Sai ka zo ga aron nan ka danna. Idan ka danna ya bude maka nan zai kawo ka kenan. To idan ya kawo ka nan wajen na farko, ga wajen camera nan gashi ina nunawa shi da aro. Zan boye da Allah wasu abubuwan jama'a saboda privacy din, ku yi hakuri. So ka danna wajen camera din, sai ya sa ka je ka ɗauki hoton da za ka sa. Hoton ya zama, da Allah make sure hoton ya zama clear. Idan ba hoto clear a wayanku, sai ku yi snapping na hoton, sabon snapping za ku yi. Sai ka zaba daga cikin hoton da za ka sauka ka sa shi. So ka zaba daga cikin hoton da za ka sa a cikin wayan naka. So idan ka zaba hoton, karka damu, ka wuce gaba, ka yi scrolling down, kai haka da hannunka zai daga har ya kai ka wajen sauran abubuwa ɗin da za ka cika ɗin. Misali in ka zo nan, ka zo wajen abin nan telephone number ka sa, sai ka zo wajen residential address. Dala jama'a zan sa saboda shaf ya tafi. To dala jama'a, kar ku manta da landmark nan. Landmark din nan kar ku manta da shi saboda wani babban waje na wanda gwamnati zai yi locating kusa da kai shine ake nema. Kar ku manta da shi, ku sa wanda abin da ya dace daidai daga wajen. Sai ka zo wajen secondary school ka sa year of graduation. In this case na sa 2018. Yawa, idan ka sa year of graduation shi ma za ka danna wajen browse, wajen green nan ka danna browse din. File size din kar ya wuce 200 kilobyte. Sai ka yi uploading nashi. To sai ka zo ka yi locating na secondary school certificate ko result din, ka danna shi, ya shiga. Sai ka yi scrolling down, ka zo nan national ID card ne mun sa, ganin number na mun sa, shi ma ka danna wajen browse green din nan. Idan ka danna shi ma, idan ya shiga sai ka danna national ID card din wanda ka yi scanning. Sai ka wuce gaba can, sai ka zo ka samu bank name da account number. Da Allah shi ma privacy ne, ai hakuri. Ka sa bank name da account number. Yawa, bayan ka sa account number da bank name, sai sunan bankin da account number da account name duka za ka sa, saboda idan an fara tura kuɗi da shi za a fara tura muku 30,000 din idan Allah ya yarda. So next abin da za a yi shine ka yi scrolling, ka zo physical disability. Idan me yake damun ka rayuwa, gani ne ko jikinka ne, maskini ne ko wani barin jikinka ne baka ji sosai, ko wani matsala ne kake da shi. Idan ba komai ka rubuta, ka danna non din a kasa. Shikenan ka sake saukan kasa can, sai ka zo nan a ƙarshe shine order document din. Sai ka danna, idan ka danna sai idan local government identification letter ne shine suna bukatar indigen letter kenan, sai ka danna wajen
sai ka zo wajen browse shi ma. Idan ka zo wajen browse din abin da local government identification letter din ka dauke shi a wajen. File din wai yayi nauyi, kar ya wuce 200 kilobyte jama'a, kar ku manta da wannan abin. To jama'a, idan ka rage file size naka sai ka danna wannan wajen browse din. To jama'a, idan bayan kun yi bayan ka yi resize na file din, so sannan sai ka zo ka danna ka sa indijin letter ka din. To babban kuskuren da jama'a suke yi a nan saura submit ba, kar ka yi submit din, kar ka yi, ga wajen arrow na plus nan ka danna. Idan ka danna plus din yana bukatan wani documents din daban daga cikin guda hudu wannan order affidavit ko birth certificate ko wani abu ka kara a kai. Kar ka je ka yi guda ɗayan nan ka ce kai ka gama aikin nan ka je ka yi test, ka kara document ɗaya a kai jama'a, da Allah lura da kyau. To jama'a, da Allah kar a manta a danna plus din nan, gashi nan zan nuna a arrow. Idan ka danna plus sai ka ɗan jira shi, gashi nan a kasa ya kawo order document remove ko ka kara shi a kai, sai ka danna shi ma wajen browse din nan, ka danna browse. To jama'a, shi ma ka yi locating zuwa a cikin wayanka, sai ka danna ka sa declaration of agent, sai ka zo nan kasa ka yi danna submit, sai ka ɗan jira shi. Jama'a, da Allah kar a manta, idan aka sa a nan ɗin a zaba guda ɗaya document 2 ɗin, sai ka zaba birth certificate naka. Idan har document 3 akwai, za ka yi ka danna ka sa document 3 wajen plus ɗin nan. In ka danna, idan kana da misali kana da digiri ne kan, za ka yi ka sa NYSC naka certificate ɗin, za ka yi ka sa. So bari in sake submitting ɗin, danna submit. To jama'a, idan ya gama ga abin da zai nuna, your detail has been updated, here your NFOA Nasim ID, abin ID dai gashi NFOA 2020 YY number a rubuce. So abin da za ka yi, idan za ka yi test din, ka kofa ka yi selecting na wannan, sai ka danna copy, sai ka danna wajen take test wannan. Idan ka danna wajen take test, ga inda zai kawo ka proceed, welcome to NFOA computer based test, ga instruction. Please make sure your record are fully updated. Ga abin da nake so ku lura, please make sure your record are fully updated on the portal, Nasim's portal before taking the test. Suna maka gargadi fato, ka tabbatar kominka yayi daidai kafin ka zo ka ce za ka yi test. Saboda bayan ka yi test, ko da account number ne baka sa shi daidai ba, to naka ya wuce kenan. Ku lura wajen nan da Allah da jama'a da kyau. Sai ka danna click to proceed. Idan ka danna, ga inda zai kawo ka. So enter your Nasim ID da password. A nan ba sa bukatan email jama'a, ku lura da kyau. Ina abin da muka kofa na ID nan, sai ka zo ka danna ka yi pasting nashi, sai ka sa ID din. Abin nan sai ka sa password. Bayan ka sa ID, daga kana sa password shikenan continue, za ka shiga za ka yi test din. Sai ka lura da kyau yadda za ka yi kai answering test din, sai Allah dai ya bada sa jama'a. Haza wassalam, wannan shine karshen bidiyo din jama'a. Da Allah ku yi liking da subscribe. Duk abin da ba ku gane ba daga cikin bidiyo din, ku yi comment, saboda akwai teams nawa wanda za su ba ku ansa daidai. Ko da a ina kake, ka yi comment, za su yi iya kokarin su, za su ba ku ansa. Wassalam.